Exactly. Idan namiji zai yi sex da mace, me yafi so? Me yafi so? Mata ga satan ansa, ina kuke ku tattaro kanku da kwarkwata ku zo ku je bayani daga bakin sayyada. Idan namiji na sex da mace, kun san me yake so a sex ɗin nan? Bari in gaya muku, sex ɗin nan ba abinci ba, ana yin shi ne saboda jin daɗi. Duk inda ka kai 1 hour kake sex, kuna ba ma kanku wahala ne, ba jin daɗi ba. A yi sex highest 10 to 20 minutes shikenan, a ji daɗi, kai ma ka ji daɗi, ita ma ta ji daɗi. Bari in gaya muku abin da namiji ke bukata a gurin mace, abin da kuma mace ke bukata a gurin namiji. Okay, mata da maza, ku aje min kunnenku, ku saurare ni da kyau. Abin da namiji yake bukata a gurin mace idan ana sex shine ya ji wurin ya matse. Ko kin haihu ko baki haihu ba, ko ke budurwai, ya ji gurin da ya matse na farko kenan. Na biyu, ya ji gurin ya jike, ba a bushe ba. Idan har kin matse gurin nan, kuma gurin nan a jike, kin gama da namiji ko ɗan gidan wane ne, kin gama da shi. Akwai wani abin da maza ba ku sani ba, idan irin kun yi romancing ɗin mace ta kawo ruwa, for una mind, una go think say she don't release, ba releasing ba. Wannan ruwa mai yauki na farko muna kiran shi ni'ima. Okay? Kar ka sa ma kanka wai don ta kawo wannan ruwan irin ka gama da ita. No, you just start your duty and you need to continue. Ka gane? Idan ta kawo wannan ruwan, kar kanka ya kumbura. Mace ce mai ni'ima, mai daɗi ka samu, sai ka gode ma Allah, sai ka shiga ciki. Mata, idan kin tabbata ba kya kawo wannan ruwa mai yauki a bushe kike, you need this ruwan jaraba. This ruwan jaraba is for we mata. Ki siya, ki sha, ki zo, ki mun godiya anjima, idan ba kya kawo wannan ruwan. Okay? Kuma yana sa tightening, yana sa masi. Maza ku kuma, idan kuka shiga, the best thing you can do to this lady bayan ta riga da ta jike shine ka sa ta yi releasing. Wannan ruwan fa ba releasing ba, shin muke kira ni'ima, daɗin mace kenan. Idan har baka kai 10 to 15 minutes a first round ɗin, no, let me not just give the minutes. Idan baka satisfying ɗin ta a first round, baka sa ta yi releasing. Okay? You need this A and R shafa. That's manpower. You need this. Idan har ka sa mata abin nan, idan mata yi, oh, irin ta wani nishi, wani dogon nishi ba. That means the thing no dey enter a kunne. So you need this. It's very, very affordable. Da na matan da na maza, wannan ni'ima yake ƙarawa na tashin hankali. Babu namijin da zaki sha wannan ya shige ki, ƙarya ne ya ce baki da daɗi, ƙarya ne. Wannan shi ne uwa su uban su, ya sa kiki masu ki daɗi wannan yaukin shi maza ke so. Ya za a ana cin mace a bushe babu daɗi, sai ka ce menene? Excuse me please, I'm shy, but I don't need to be shy because I'm doing my business. So maza, this is for you. Honestly, majority of men, they need this. Barin kashi a ciki baya maganin yunwa. If you know you are not satisfying your wife at first run, so you need this man power. Okay? It's no cost, it's very, very affordable. Idan kana so ka siya, you can chat me on WhatsApp with this number 081. Bring your paper and buy. I'm saying it. Are you ready? Are you ready? But mata da maza, 081 02 98 5465. Let me repeat myself again. To place your order in any of my products, you can chat me on WhatsApp with this number 081 02 98 5465. Mata da maza, kuna bukatar waɗannan abubuwa. So please come and buy. Most especially mata, una need this. So, namiji kuma kar ka gan wai irin ka sa ta, ka ɗan tattaɓa nuninta ko ka ɗan yi romancing ɗin ta yi releasing, you will be like, na gama da ita, ai ta releasing. Shut up, oga. That one no be releasing. We call that one ni'ima. Sweetness na mace kenan. Okay? Sai ka gode ma Allah, ka samu mace mai daɗi. Kai kuma idan zaka shige ta, ka tabbata ka sha wannan saboda ka yi satisfying ɗinta.
I always say this, first round means a lot to every woman, okay? So don't forget to place your order. Any negative comments will be restricted, okay? I love you guys. Ku danna subscribe sannan ku danna kararrawar sanarwa da zarar mun daura shirye-shiryen mu za ku same su da dumadumin su.